Fatima Zahra ke ce tawa masoya ta banda kamar ki bani kambun so in sanya cikin masoya na yo zarra. Tajaddini da baitin sahiba ku zo gare ni ku saurare ni, farin ciki na ako da yaushe ke ce ta wakar da ki bar ni gari idan yayyo wayewa burina na zo ni ki ganni birnin masoya gani cikin sa da sahiba ta mai kyan launi. Fure na so shi ke ta kaɗawa da ni da ita muna yin shauki, bacci da na kwanta ina yi masoyiya ta nake mafarki. Sahun masoya min yo nisa da Fatima ta ba maraki, da ni da ke soyayya ta haɗa na barki lallai zan yo raki. Rairaya ta safa da rana masoyiya ta tayo ɗamara, ni ko gare ta na zama yaya dukka kulawa ta zan ƙara. Soyayyar ki da ƙauna kin ban mai yarge auren ma ɗaura, farin ciki na bashi musalta idan ya zam aure an ɗaura. Kiranta in nayi za ta yi murna na san cewa so ta bani, kalma ta soyayya take yi gare ni ita dai ni ta yi nuni. Cikin masoyanta na rata a wata na soyayya ta bani, Fatima sanyi na idanu na ganin ki shine zan shiga shauki. Kaso a soka yana da daɗi, rashin masoyi za ka wahalta. Gamo da ke ya san mini tsani tsanin da zan je can din huta. Gida na aure dai na masoya cikinsa samsam babu wahalta. Babban buri dai na masoya aure ya zama anyo an huta. Ni isa washa ina taya ku da murna, Tajaddini da Fatima alakaro soyayya. Yarda da so kauna na sanya masoya shauki, ishagwa sha mai dashin waka da abokina mai kirki. Kamar da wasa gashi abokina ya samu iya mai kirki. Tajaddini da Fatima Zahra sai ku yi soyayya mai tsari. Fatima kin dace da masoyi, Tajaddini yana kaunar ki. Wallahi ni shaida ne Fatima Zahra zaki yo mamaki. A koda yaushe in muka zauna Tajaddini yana begen ki. Allah ya kai mu bikin auren ku aboki nai muku fatan kairi. Fatima Zahra ke ce tawa masoya ta banda kamar ki bani kambun so in sanya cikin masoya na yo zarra. Fatima Zahra ke ce tawa masoya ta banda kamar ki bani kambun so in sanya cikin masoya na yo zarra.